nemi arziki saboda ƴaƴan da kake haifa, nemi arziki saboda su. Wallahi ba wanda fa zai duba maka ƴaƴanka, wallahi ƴaƴanka ba mai duba maka. Kaga na maka rantsuwa wallahi, in kana so ida gangan ka mutu yau, don Allah ida gangan ka mutu yau, ka gani ko ƴaƴanka wani zai duba maka su. Malam Buhari ko ba haka ne ba? Kana zaune ne kurum don kana ganin ana ce ma ƴaƴanka kuna lahiya ya babanku, wallahi don kana da rai ne. In an ka haɗu da ƴaƴanka a kuna da ku zo ga naira 20, wallahi don kana da rai ne. Da ka riga ka mutu ƴaƴanka da su wuce ko kulawa da su ba ai. Yasa kai ka tashi da kanka kai wa ƴaƴanka tarbiyya na addinin musulunci. Ka shema ƴaƴanka kuɗi, bari su ci abinci mai kyau, su sa sutura mai kyau, su kwana wuri mai kyau, bari su samu ilimi na Muhammadiyya, su